Bash record. Dan kai ake yi mana zunubi na ya rufe ni, in ba dan ka ba annabi na san ni ba za na sha ba. Wayyo annabi ya mai raye ka kashe ba mai hanawa, kowa ka ba shi dama ya ubangijin bawa, yayi kafin mutuwarsa abinda yayi aikatawa, a kansa za ka tashe shi ba za ka kyala kowa ba. Dan kai ake yi mana annabi, kowanne iko a bar ma Allah kai ne kake yi, bayan ka ba wanda ke yi sai ka yarje ake yi. Salati rabbi sarki kullum za ka yi ta yi gun mai gidansu Ali, annabi ne shuma gaba. Wata ƙofa zan shiga dan neman lamani, a yi mun ba don hali ba na san an san da ni. Ku ne kuke yi wa bayi ya umul husaini, ahlul kisa ibarkanku ba za na daina bege ba. Barka ya abu dai shugaba ina sallama, matserar du halitta annabi kai kana da alfarma, kai ne kake motsawa da motsin mai sama, afuwa za ka yi mini ni ba zan bar ka ba. Afuwa ya annabi, ya annabi, rayuwar ma babu daɗi ta kare tuntuni, lokacin zamaninka wayo dama da ni, in kasance mai yabanka juyin zamani, wanda za su zo saura su san irin ka ba za a yi ba. Wallahi ya annabi, ku hango ku duba abin da rai ke bukata, wadatar wadata ka mamaye zuciyata, gare ka nima daure in kusanta, dan Allah kar ka bar ni in kasance ba da kai ba. Manzon Allah kar ayyo babu ni na bukaci yardarka, ina shaidimarka ni dai sai na yabe ka, ya mai kamala ba mai irin girmanka, sani ya mai kausara ban ji tamkar irin ka ba. Menene ilimi da za ya gane girmanka, ya sirrin halitta waiwa zai kwatanta ka, waye ya fi ka sani bayan ubangijinka, ya baka sirrika sosai kai ne yake duba. Zuciya ta babu komai in ba ƙaunar ka ba, ka san ina son ka ni ba zan bar ka ba, ni burina na ganka ba zan ki yabanka ba, dan da rushin ya tafi Madina. Kaya fe zunubi ga mai karɓar shahada, tsohon nan da ya zo zai fara yin ibada, amma ga bukatarsa don samun sa'ada, ayyo duba ga tsufa
ba zai iya aiki ba. Ka je ka amince da dukkan bukatarsa, babban aiki gare shi shine zunubinsa. Yaƙi ba zai iya ba a duba tsufansa, sai ka yafe zunubin baka bar ko guda ba. Annabi ka cika, ka cika. In an zo gare ka ba ka kora mai nema, tunani nawa kai ne na san za ka yi mun ma. Don kai ake yi mana ƙaunar ka mun kama, komai za mu yi fa ba za mu biya ka ba, ba za mu biya ka ba. Sitirar mako ina ni kai zan waye gona, Ahmadu ni ma a duba ni dan zara unana. Ba zan bar ka ba ko za a ɗau rayuwana, na baka komai na ni ban bar guda ba wallahi. Ba ranar dakatawa inda ayabanka ne, roƙo na gare ka inda kai ɗin sirri ne. Ina yau macewa akai ni gare ka ne, don Fadima don Ali ‘ya'yanka ne. Hidimar da ba ta gaba ba ta gabana, wallahi ni ina son ka har zuciyana. Nan ne zan dakata a cikin yabona, ba ka fushi ne ya yauta na Fadima nana, na Fadima nana. Annabi ya annabi ya annabi.